Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullahi. Hajjaji barka da wannan lokaci. Barka ka dai. Muna so mu ji sunan malama. Sunana Saratu Muhammad wanda aka fi sani da Zainabu a daɗin kowa. Masha Allah. To mun zo ɗauka wani sabon shiri ne yanzu haka muna kai wani fim ne? Sunan shi waye Siriki. Siriki, to za ki iya ba mu kaɗan daga cikin labarin? To ni ma dai ina ɗaya daga cikin jaruma wanda aka ɗan sani ina ɗan kaiwa da kawowa tsakanin gidan Alhaji. Allah ya saba faɗa kike yaɗa tsakanin mata Alhaji da Alhaji ba. A'a ba sa faɗa, suna zaune lafiya lau. Masha Allah. To ni dai fatan da nake Allah ya sa Alhajin irin shigan nan da kike yi ki fito ya ganki ya hub da ke. To kada kuma a ce na ɗan ci amana a gurin amma idan ya ci haka ba zan ki ba. Gaskiya ne. To yanzu wannan labarin a wace channel ya kamata mu neme shi? To channel ɗin da za a same shi shine Kamal H mai katifa Ko kuma mai Katifa TV ko kuma mai katifa TV. To masha Allah. Allah ya saka da alheri. Amin. Muna godiya.